tabbata yanzu in na shiga cikin wannan zan koma rayuwar baya. Ai aboki ba rayuwar cancan ba rayuwar baya ba. Rayuwar cancan baya ma sai ka koma. Ka tabbata zan ga su Tafawa Balewa da su Umaru yar addu'a. Za ga Umar Musa yar addu'a har Ibrahim Badamasi Babangida sai ka ga. Haka zalika idan ka tsallaka yankin Brazil sai ka ga Pele ka ga Maradona a Argentina. Hai, bara in shige ciki. Ka gula da kanka. Ya Allah abin ƙauna annabin Allah abin ƙauna shi ne burma abin ƙauna. Hai. Fatara mai sa lalace. I don't want peace. Ta iya dama. I want problems always. Mai kai maza kwance ta kashe ba sai da aibu ba. Da Allah baka ji ba. Me? Da Allah. A wace shekara muke ciki? Shekarar da muke ciki muna shekara ta 1666. We must learn a lesson. Shekarar wani. Look at my face. Sis. Kenan zan ga Tafawa Balewa a wannan shekara? Kaman laka. Baka ji mai gida. Allah waccan motar ta kai nawa kuwa? Wannan mota akalla ta kai naira 60. This man. Naira 60? Oh, Mumu, not too much. Naira 60 kai. Wasu kuɗaɗe na da na tara a banki. Kaga dan samu je. Bara je. Okay, sai ka dawo. Wani bara je dawo. Dan Allah baka ji ba a wace shekara muke a yanzu? Yanzu muna shekara ta 2070. What? Waccan motar da Allah ta kai nawa? Waccan mota akalla ta kai biliyan 5. Biliyan 5? Oh my god, 5 billion. 1 minute. Dissolve. Me yake damun abin nan?